Kashi koyo Allah na wani yawa zan yi da rayuwa na ne. Gari gaba ki ɗaya min zafi. Yunwa ya dame ni. Gashi ba ni da na data. Wai ya zan yi da rayuwa na ne. Kai? Wannan kyakkyawar yarinya fa. Bari in jango da sa'a ta su. Bayan Allah da kai ba nake. Oh, wannan ne kake yi? Na ɗauka daga karen gidanmu kake yayi. Wala wanda ne kake yi? Amma ta da ke nake wallahi ba da kare nake ba. Oh, na ɗauka daga karen gidanmu kake yayi. Ya kidan waye ya da ke suke ba a Lagos suke ba. Na ɗauka daga karen gidanmu kake yayi. Lafiya? Amma daga ki zan bege a Qur'ani. Insha Allah mun gode ma Allah. Ga ki kawa. Ya san ranka. Yo da sai raina ya koka yi da na ganki. Ba wannan magana. Daga ina zuwa ina kai mata. Wallahi daga ojo ta nake na zo gurin kawata. Amma yan mata ina iya tafi kice kawai ta burge ni ba. Ita kawai ta burge ni ba wani abu ne. Kana ruwa. Ina ruwa. Think say they wise. A yan mata tun da ina ruwa. Amma ko zaki ga musu sunan kiran Allah ba ki ruwa. Sunan Aisha yake. A zamanin ba ran nan babba yarinya ana siyan suna ni nan ko kariya ba ne ana siyan suna to me zan ji. Zamanin bariya. Ana bari ai ba ka tare mu kana son ka kuɗin masu suna ba. In kana son kuɗin masu suna na kawo kuɗi yanzu ne ga kuɗin masu suna. Ko mai da kuɗi ya kiyaye. Ku guda ma dogaya matan na ku. Dan ki gani Allah ne. Wani wanda dare aka yi ni kace gani. Gajeren dare aka yi. Na mun kai da daren aka haife ka shi yasa ka zama gajere kenan. Ni kuma gashi ba na son gajere to ya zai. Ba ki san gajere? Me zan yi da gajere? Kallon kira na kallon zubi na ka ce kana suna kalle ni. Yawa Allah ya to kuma ni tsakanin Allah ba na san gajere mace. Kyawa irin ki nake so doguwa. Allah ya kiyaye. Layin in da ba ne fa alayin mu fa in ka ji in suka ji kana wannan magana. Wallahi kashin ya bushe. Kwanakin da wuri ka ɗauki ɗin mu kwarin ka tafi. Ma shan kuma dan iska inda kuma layin ku iska ni ma dan iska ku. Dare babba yarinya. Wallahi tallahi na biyayya. Na yadda ni guntu ne. Amma da duk da haka in mun gudunmawa da lamba wai kina wa Allah wallahi ni guntu ne. In ba ƙara ƙafa to. Lamba wai. Amma fa ka siya fa. Dama abu har ya miki na samu magana amma gaskiya wannan wai na shi ba ta dalili ba da ce kasu mai ne gashi na so in samu lambar kuma gashi yawan ya idan ya ci kai kwa in taimaka mu da goma ga sa shi Baki naira 10,000 ki sa screen din waya? Sai dan baki transfer zuciya ta da ni. Ni ma ina da zuciya goma nake so ka bani in je in gyara waya. Okay to shikenan bari ka mun waya miki transfer din waya. Ni aka number naki. 22 34 00 12 Wani banki ne? Ai kamfani wannan bankin tun shekarun jiya ban sa da network. Baya ina nan babu network amma tun da ke samu don su zan kira ki. Siska.